dinnan fafatin mutane amma ai nan ba gidajen mutane ba gida anan ba gida yasa ni kwata-kwata bana hawa ma wani sayan guri a nan yanki ba da wani amfani sayan guri a nan amma ina ga karamin jirgi ne ko karamin jirgi ne ba mutane da yawa ciki ko amma shi ne da shi kasan ya bugu tana fafilan da waye ni ina ciki na ji wani ƙara ya yi yawa ni na ga ma akwai wani filin bol na tsakiyan ko tun daga nan da ya yau kwanan nan ya kamata an ji Allah ya kiyaye mu an wannan Allah ya kiyaye tun a filin bol din ya kamata ya fadi tun a filin bol din ya kamata a ce Allah ya kiyaye mutane ba su san halin wannan hayakin ba wannan higa hayaki kansa a nan hika mutu ba wanda zai iya cewa don so da kan mu zo What's going on in Benin? Fred just crashed here now a few minutes ago. As you can see it. Yes. Private jet. Can see people don't born now, don't born. Ah! Voila. Jana, don't die. Don't die. Kai, Jesus Christ. This is bloody. This is dead bodies. Kai, Jesus Christ. This is Kai, Jesus Christ. This is bloody. This is dead bodies. Shit.